Yauwa, salamu alaikum jama'a ma'abota siyan gida ko kuma gina gida don su siyar ko kuma su sa haya ko kuma su zauna ga gida mai kyau mu shiga ciki ku gani. Wannan gida da kake gani yana da ɗakuna guda 3 da kuma falo guda 1 ga girman ɗaki na farko da yake waje. Sannan ga ban ɗaki public toilet kenan yana da space sosai, ga 'yar baranda da zaka sha iska kuma ka huta. Sannan ga falon gidan babba ne sosai da sosai kamar yadda kake gani, yana da girma sosai, gashi yana da space. Ga kuma ɗaki na biyu da yake cikin falo yana da space sosai, za a sa kaya sosai da sosai. Ga ban ɗakin da yake cikin wannan gida a cikin ɗaki kenan. Sannan ga ɗaki na 3. Wannan ɗaki kamar yadda kuke gani yana da girma, zai ci gado 6x6 complete. Sannan ga kitchen a dandaryar falo, kitchen ne mai space sosai da sosai, yana da faɗi. Sannan mu je ka ga shi ainihin cikin unguwar wannan gida. Wannan ita ce ariyar wannan gida, area ce mai kyau. Wannan area da kake gani tana nan a gaban BUK New Site kafin ka ƙarasa Jan Guza Bariki. Tana nan kana ɗan tsallake gada za ka ga unguwar da wannan guri yake. Akwai wuta sosai da sosai. Sannan daɗin daɗawa abin da ban gaya muku ba, wannan gida fuska biyu ne, a kan kwana yake.